Iyalan Isra'ila da aka garkuwa da su a Gaza sun shiga wani gagarumin gangami a birnin Tel Aviv bayan an cika kwana 100 da sace 'yan uwansu. Masu zanga-zangar sun yi tir da Hamas da kuma yanayin da ake rike da 'yan uwan nasu, sun kuma buƙaci gwamnatin Isra'ila da ta ƙara ƙaimi wajen dawo da su gida. Smaller rallies elsewhere called for the sacking of the Prime Minister Benjamin Netanyahu. Wakilin BBC ya ce a ƙananan gangami a wasu wurare mutane sun kira da a tuɓe Prime Minister Benjamin Netanyahu, wanda ya dage kan cewa babu wanda zai iya hana Isra'ila yakin da take yi da Hamas. Taiwan ta shaida wa China cewa dole ne ta fuskanci gaskiyar lamari ta kuma mutunta sakamakon zaben da aka gudanar a jiya Asabar, wanda William Lai ya yi nasara. Ma'aikatar harkokin wajen Taiwan ta shaida wa Beijing cewa ta daina neman murkushe kasar. A taron malema labaransa na farko, zababben shugaban kasar William Lai ya ce yana fata China za ta fahimci cewa zaman lafiya ne kawai abin da zai amfanar da bangarorin biyu. Over the last 8 years, we have tried continuously. Ya ce cikin shekara 8 da suka gabata mun yi kokarin tattaunawa, amma har yanzu China bata amshi goron gayyatar mu ba. Alƙaluma daga jihar Iowa ta Amurka ta nuna cewa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya ci gaba da kasancewa kan gaba cikin jerin masu neman takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican. Daga cikin manyan abokan hamayyarsa guda biyu da ke fafatawa kan matsayi na biyu, Nikki Haley ta fi kasancewa a matsayi mafi armashi, inda take da kashi 20 cikin 100 idan aka kwatanta da kashi 16 na Ron DeSantis. Taron da na Iowa na ranar Litinin shine na farko a yakin neman zaben Amurka na shekara ta 2024, wanda duk 'yan takarar ke fatan su fara da kafar dama. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Ecuador sun ce an sako dukkan ma'aikatan gidan yarin da fursunoni suka yi garkuwa da su a gidajen yarin kasar. Hukumar gidajen yarin kasar ta ce an saki ma'aikata 178. Su dai ma'aikatan an kama su ne a ranar Litinin, yayin da Ecuador ta fuskanci ƙarin tashe-tashen hankula masu nasaba da ƙungiyoyin 'yan daba bayan tserewar wani gawurtaccen ɗan dabar ƙasar daga gidan yari. Bayan da shugaban ƙasar Daniel Noboa ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci ta tsawon wata 2, 'yan daban sun tayar da bama-bamai a motoci da kuma kai hari kan gine-gine tare da kutsawa wani gidan talabijin. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ya aike da wani saƙo na sirri ga Iran game da 'yan Houthi a Yemen bayan hare-haren da Amurka da Burtaniya suka kai wa ƙungiyar a ranakun Juma'a da jiya Asabar. An kai waɗannan hare-hare ne dai kan kayayyakin aikin soji na Houthi a matsayin martani kan hare-haren da ƙungiyar da Iran ke marawa baya ta kai kan jiragen dakon kaya a tekun Bahar Maliya. People who know the Houthis say that these attacks are unlikely to Wakilin stop them. BBC ya ce waɗanda suka san 'yan Houthi sun san cewa waɗannan hare-haren ba za su sa su yi ƙasa a gwiwa ba. Sun fara kirarin cewa za su mai da martani da waɗansu munanan hare-hare. Da ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Dubban mutane ne dai suka taru a birnin Tel Aviv na Isra'ila, ciki har da iyalan Yahudawan da aka yi garkuwa da su kan cika kwana 100 da fara yaƙi da Hamas. Masu zanga-zangar sun yi tir da Hamas ɗin da kuma yanayin da ake rike da mutanen. Ana ta ƙara matsa lamba a Isra'ila kan neman sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, da har yanzu suke hannu su wajen 130 a Gaza. Duk da ci gaba da kira da duniya ke yi kan Isra'ila ta tsagaita wuta a yakin, Firaminista Benjamin Netanyahu ya sake lasar takobi cewa za su ci gaba da yakin har sai sun cimma burinsu na ganin bayan Hamas. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. Dandalin Tel Aviv, wanda ya zama matattara ta iyalan Yahudawan da aka yi garkuwa da su a Gaza, ya cika makil, inda dubban 'yan Isra'ila ke nuna goyon bayansu na neman a yi duk yadda za a yi a kubutar da mutanen bayan kwana 100 da fara yakin na Gaza. Sama da mutum 1,200 ne aka kashe a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da mayakan Hamas dauke da makamai suka kutsa iyakar ziran da Isra'ila, suka kuma kama ɗaruruwan da suka garkuwa da su. A martanin hakan ne Isra'ila ta kaddamar da yaƙi da ruwan bama-bamai da bata taɓa yi ba, wanda zuwa yanzu ta hallaka Falasɗina kusan 24,000 a Gaza, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta zirin ta sanar. Duk da kiran da duniya ke ga Isra'ila ta dakatar da yakin kan kisan fararen hula da ake ta ƙara yi, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya sake alkawarin ci gaba da yakin har sai sun cimma nasara gaba ɗaya da kuma gama da Hamas.
Netanyahu ya ce ko da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya a Hague, wadda ke sauraron karar da Afirka ta Kudu ta shigar gabanta kan zargin kisan kiyashi kan Falasina a yakin bata isa ba. Ya ce, ba wanda zai dakatar da mu, ba ma Hague ba, ba gungun miyagu ba, ba wanda ya isa. Yayin da yake waɗannan kalamai, can ko masu zanga-zangar na ɗora alhaki akan gwamnatinsa ne kan ci gaba da rike mutanen da Hamas ke yi. Wasu daga cikin masu zanga-zangar ma na kiran da a kore shi. Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana godiyar Allah da farin ciki game da samun nasara a hukuncin da kotun koli ta yanke kan shari'ar kujerar zaben gwamna. Kuma ya bayyana aniyar haɗa hannu da abokan hamayyarsa na jam'iyyar APC da suka haɗa da Nasiru Yusuf Gawuna da sauran 'yan siyasar jihar Kano da su taru su gina jihar. To ga dai abin da ya bayyana a hirarsa da Aminu Adda Ukutama. Alhamdulillah, tun daga yanke wannan hukunci al'umma sun fito suna ta nuna murnarsu, suna ta walwala, suna abubuwa na murna. So da haka rana ce ta shiga cikin tarihinmu, kuma insha Allah na tabbata za ta zauna sosai a cikin zuciyoyinmu. A jawabin da kai ga mutanen Kano bayan wannan nasara da ka samu, ka yi kira ga shi abokin takararka Nasiru Gawuna da ya zo ya haɗa hannu da kai don ciyar da Kano gaba. Kazalika shi ma a tattaunawar da ya yi da mu BBC Hausa ya nuna sha'awarsa ko kuma fatan alherinsa gare ka. Ta yaya za ka yi aiki don ganin hakan ya tabbata? Wato harka ta siyasa kullum muna nuna ma al'umma siyasa daban, yi wa al'umma aiki daban. Zuciya na son ka taimaki al'umma daban. Yayin da kake shugaba kuma kuke ta adawa kuma kan neman wata kujera, wannan kowa yana da dama ya fito ya yi abin da yake so domin ya tabbatar wa al'umma cewa ga irin manufofinsa domin su zaɓe shi. Amma lokacin da aka gama, aka yi zaɓe, aka zaɓi wanda ake so, aka rantsar da shi ya fara aiki. To ya zama wajibi akan wannan shugaba ya rungumi kowa da kowa, ya rike su domin a ci gaba da yi wa al'umma aiki. In banda sun kai makara har ta taho har zuwa wannan kotun koli, aini babban abin sha'awa ta shine su taho dama ba ma su kaɗai ba, ba Gawuna shi kaɗai ba, dukkan waɗanda suka yi takarkaro a baya su taho mu zo mu haɗa kai yi wa al'umma aiki. Akwai hanyoyi da yawa, ba wai sai ka ba wa mutum mukami ne zai nuna cewa a'a kun haɗe ba. Mukami daban, ci gaban al'umma daban. Kana matsayinka na tsohon ɗan takara ko na gwamna ko na wane ne, za ka iya zuwa ka ba wa gwamnati shawara. Gwamnatin ka tun bayan shigowa ta ɗauko ayyuka muhimmai kamar kai ɗalibai ƙasashen waje da kuma auren gata da sauransu. A yanzu watanni 5 kenan wannan za a iya cewa shari'an nan ta kawo rabuwar hankali gare ku. Yanzu me gwamnatin ka ta sa a gaba? Tun da muka shigo gwamnatinmu ba ta taɓa tsayawa ba. Da mun biye ta wannan shari'o'in da ake, da babu abin da za mu iya tabuka a jihar Kano. Amma cikin ikon Allah muka kwantar da hankalinmu domin mun yarda Allah ke yi. So da haka magana ta ci gaban al'umma, duka waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya sai mun tabbatar da shi. Da gwamnan jihar Kano kenan Abba Kabir Yusuf. To har ila yau kan batun hukuncin kotun kolin ta Najeriya, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya yi kira ga abokan hamayyarsa da su je a sa Zamfara a gaba domin samun ci gaban da ake bukata a jihar bayan kotu ta tabbatar da nasararsa. Gwamna Dauda ya ce a shirye yake da ya zauna da abokin hamayyarsa tsohon gwamnan jihar kuma karamin ministan tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle kan matsalar tsaron da ta addabi jihar. A hirarsa da Awal Ahmad Janyau, gwamna Dauda ya ce bai taɓa shakkun samun nasara ba a kotun koli domin a cewarsa sahihin zaɓe aka gudanar, amma ya fara ne da bayyana farin cikinsa game da hukuncin. Alhamdulillah, na yi farin ciki kuma na yi imani al'umma sun yi farin ciki. Kuma alƙalai sun yi abin da ya kamata. A gaskiya ni da ban taɓa shakka cewa haka ba zai faru ba tun farko. Ganin yadda al'umma suka tashi suka dukufa wajen addu'a da cewa Allah ya ba mu nasara, Allah ya karɓi addu'arsu. Shari'ar nan ta taɓa ɗauke ma hankali ga ayyukanka na Zamfara?
wanda ya da Allah me yasa hankalin zai tashi? Kai kana ganin akwai abin da zai tayar min da hankali a rayuwa yanzu ba shari'a ba? Wallahi babu. Ko da ake wannan shari'a wallahi billahi hankali bai taɓa tashi ba. Ban taɓa tunanin cewa wai bari in daina ayyukan da nake yi. Muna akai kuma za mu ci gaba. Zamaninka an kai hare-hare, yanzu akwai wani abu da za ka ɗauka mataki kwakwara? Abin nan mun zo mun same shi ana yin shi fiye da shekara 10. Kuma tun da na anshi mulkin nan a kai muke. Muna nan muna yaƙi da 'yan ta'adda, muna yaƙi da 'yan bindiga. Abu ne wanda ka sani cewa maganar tsaro gwamna kusan ba abin da zai iya yi. Saboda gwamna bai da sojoji, gwamna bai da 'yan sanda. Na samu duk wani wanda yake da hannu da tsaki ko hannu da ruwa ke cewa na kan maganar tsaro, na zauna da su, na tattauna kuma na gaya musu matsalolin da muke fuskanta a jihar Zamfara. Kuma dukkansu sun yi alkawari akan cewa za su ba mu goyon baya, kuma alhamdulillahi muna samun wannan goyon baya. Abokin hamayyarka shine ministan tsaro, karamin ministan tsaro, kuma ɗan Zamfara ne. Kamar ka same shi kan matsalar tsaron? Ba mu zauna da shi ba, amma ban ce kuma ba zan zauna da shi ba. A gaskiya ban taɓa buga mashi ba, kuma shi bai taɓa buga ba. Amma abin da ke cewa yanzu lokacin siyasa ya wuce, lokacin hamayya ya wuce. Duk wani wanda yake da kishin al'ummar jihar Zamfara yana so ci gaban al'ummar jihar Zamfara, to ya zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki al'umma mu gina Zamfara. Ba maganar fati ba ne ba. Yanzu a matsayinsa na karamin minista, ka shirya za ku tattauna da shi? To, kamar yadda na faɗa maka, ni ba na faɗa da kowa. Amma ya ce ya kira ka baka doki wai. To wallahi wannan ba gaskiya bane ba, dan ni ban taɓa ganin ya kira ni ba. Wataƙila dai wata namba yake kira ba ta ba. In yanzu ya kira ni zan anshi wa shi. Yanzu kai kana shirin ka kira shi? Me zai hana? In akwai dalili zan kira shi. Ba hana ba ne ba. In dai akwai dalili zan neme shi. Kuma in ya kira ni zan ɗauki wayar shi. Dan me yasa zan ɗauka wayar shi? Ai ba faɗa muke ba. Gwamnan jihar Zamfara kenan Dr. Dauda Lawan Dare.